ilahu ma zai kai gaba ɗakina. Bude bakin ku masoya ku danga amsawa Ɗakina. Bude bakin ku dan Allah ku danga amsawa Ɗakina. Yau ranar farin ciki shauke ku danga nunawa Ɗakina. Abinda nake nufi bai amince ku danga tabawa Ɗakina. bai amince ku danga tabawa wanda ta zai mazamshi Allah nuna masa shugaba Daga mai matsayi burin ilahu ma zai kai gaba ɗakina. ya kamata an goma da kai ko baiti ne Ɗakina. da mutane suna sauraro ga shi a bayyane Ɗakina. wannan bikin aure naka ai kowa ya zo ne Ɗakina. da ya kamurta alaban karta a muje ta ba Daga mai matsayi burin ilahu ma zai kai gaba ɗakina. Malam Fatihu ka kulle duk abin da zan faɗa. Ɗakina. Domin abban ku shine aka mai wa sirrin faɗa. Ɗakina. Ya tare sirri tun kafin mu fara faɗa. Ɗakina. Dan haka sai dai kai addu'a garan da mace ta ba. Mai matsayi burin ilahu ma zai kai gaba ɗakina. da sunan ubangiji nake fara dokan labari Ɗakina. ina neman haske gare shi da ya sanya min wari Ɗakina. ya yi wanda baibaye cikin yaban saman zuwa bashari Ɗakina. zama zo babaliya a duk yaban da zanwa shugaba Daga mai matsayi burin ilahu ma zai kai gaba ɗakina. ina yin salati na ga mustapha imamul anbiya Ɗakina. wanda yake yaƙi da doka kuma ko da ba laifi shi ne muhammadu wanda ya zama kun allah sai Bani mazara. ga kai na dan allah ne mai tobi Bani mazara. ya zama da ya ba sai manzan allah